tamkar wahayi aka saukar. M.A ne dar ba wani ɗarɗar, Bauchi akan gwamna zai dangana daga inda ya karaso. M.A Alkhairi ne sai yayi, bana M.A sai yayi. Gwamna insha Allah. Nasarun min Allah ya M.A nasarun min Allah ya yan Bauchi ku bi ni ina da tambiya. Nasarar M.A ta Allah ce, makiya kusa da wallahi insha Allah zai dawo gwamna mai kishiya. Domin yan takarar nan kaf a ciki ba mai nagartar shiya.
insha Allah